Zuma Rock a jihar Niger dake tarayyar Najeriya. Dutsen Zuma Rock wani babban dutse ne wanda ke a cikin karamar hukumar Suleja a jihar Niger dake arewa maso tsakiyar Najeriya. Har ila yau dutsen ya kasance a yammacin Abuja, babban birnin tarayyar kasar. Yana kan babban titin Abuja zuwa Kaduna daga garin Madalla. Yana da tsayi kimanin mita 300 da kuma fadi kimanin 980 sama da kewayensa fiye da matakin teku. Dutsen Zuma Rock yana da tsayi sosai domin yafi gidan Nekon da tsayi sau hudu. Mafi tsayin gini a jihar Lagos a shekarar 1979 kuma yafi dutsen Aso Rock da dutsen Olumo Rock gaba daya. Bugu da kari, dutsen yana ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. Ɗan kabilar Zuba na jihar Niger ne suka gano dutsen a karni na 15, waɗanda suka kira shi da Zuma a Palace of Universe saboda yawaitar tsuntsayen gini da suke wurin a wancan lokacin. Mutanen kabilar Bagi ne suka yi amfani da shi a matsayin kariya a lokacin yaƙuƙi. Dutsen yana da wasu ababe waɗanda ba kasafai ake gani ba. Yakan nuna wasu sassan halittar jikin ɗan adam kamar fasalin fuska, baki, hanci da idanu. Sannan a ƙarƙashin dutsen akwai ruwa da yake bubbugowa wanda yake isa zuwa wasu gonaki na makwabta, kuma masu yawon bude ido kan ziyarci wurin daga sassa daban-daban na ƙasar. Tafiya zuwa saman dutsen yana ɗaukin kimanin sa'o'i 5. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun wuraren tarihi a Najeriya. Kuma tun shekara ta 1999 ake buga takardun kuɗin ƙasar na Naira kawo yanzu. Ku kasance da mu a shafukanmu na Facebook, Twitter da kuma YouTube, har ma da TikTok. Ibi Suleja TVC, nake cewa assalamu.